talakawan Najeriya, soja boy ya ce addu'a ba ta aiki, mu kuma a yanzu muka fara ganin mahimmancin addu'a. Wallahi talakawa mu rike addu'a. Yau gashi addu'o'in da muke yi ya sa da kansu 'yan triple R ɗin suka je suka ɗebo ƙur'anai suka yi addu'o'i akan Allah ya tona wa duk wanda yake da sa hannu a cikin ta'addanci. Suka yi addu'o'i aka karanta ƙur'ani, kuma yau gashi alhamdulillah asirinsu ya zo ya tonu, har ma sun fito suna yi wa wasu manya-manyan sanatoci a Najeriya sharri da ƙage da ƙazafi. Sun ce sanata Barau shi yake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, sannan kuma sun sake cewa sanata Shehu Umar Buba shi ma shi yake sponsoring na 'yan ta'adda. Jama'a wallahi addu'o'inku ne. Yau gashi ni ko lokacin da naga bidiyon sun fito suna addu'o'i da Qur'anai, ni da kaina a zuciyata nace to alhamdulillah mutanen nan karshen su yazo. Kuma gashi nan addu'o'in da talakawa suka yi ya sa sun yi addu'a da kansu, kuma ga addu'an yanzu asiri ya zo ya tono, wato triple R kenan. Ina yan Kannywood wanda suke cikin triple R, ku sani yanzu rarara yana sa yan TikTok ne suke fitowa su ci mutuncin al'umma, musamman shugabanni. To ku zama cikin ready fa, dan yana cikin dokokinku, idan ya sa ku abu za ku yi. So ina dattawa wanda suka zo suka shiga triple R, ina matasan, ina yan Kannywood, darektoci, jarumai, naga har da abokina ma Kebbi International, ina kuke? To next ku ne zai ba ku umarni, tunda akwai group wanda bai ma san cewa, ba su ma san cewa ina cikin group din ba, kuma ina cikin group din ina jin abubuwan da kuke tattaunawa. Ina da layuka sun kai 3, ba lalle ne ba wanda ya isa ya san cewa ina cikin platform din, wanda daga jiya zuwa yau wannan yaro Alhikima ya fito yayi magana cewa wai ni yanzu za ku zo kaina, za ku min kaza, in kun fasa min bidiyo 100 Allah ya tsine muku Alhikima. Kaji ka sa su min bidiyo 100, ku fahimce mu ai, mu ku ci mutuncin mu ba shine a gaban mu ba. Dama muna ta'adda Allah ya tona asirin 'yan ta'adda da wanda suke sponsoring, kuma kun fito kun faɗa kun ce sanata Barau ne, wanda kuma Barau ba dan ta'adda bane, kuma baya daukan nauyin 'yan ta'adda. Sannan kuma sanato Shehu Buba ba dan ta'adda bane, baya daukan nauyin 'yan ta'adda. In dai sanatoci suna da sa hannu a cikin daukan nauyin 'yan ta'adda, to ai wannan rigima ba za ta kare ba kenan. Amma kuma sharri kuka musu, ƙarya kuke yi, kuma addu'an talakawa ce ta ciku, dama ai ƙarshen tuka ciki tuk. So saboda haka Alhikima ka ce a mun bidiyoyi ko a ci zarafina, ba ni da abin zagi aini. Kaga ni ba kawali bane, ni ba manemin mata bane, ni ba dan shaye-shaye bane, ni ba barawo bane, ni ba mazinaci bane, ni ba dan luwadi bane, ni ba, ka gaya min, ka gaya wa yaran naka su je su yi bincike a kaina, shin akwai wani abu da nake yi in public wanda har duniya ta san cewa ni mara kunya ne ko kuma ina sabon Allah? Ƙarya ne. Kuma ba wai na faɗa haka ina nufin ni perfect bane, a'a, ai dan adam tare yake bai cika 10 ba, amma ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya ne. Kuma ina so jama'a ku sani, wallahi mu rike addu'a, wallahi addu'a tana aiki. Kar mu yadda da maganar da wannan yaro soja boy ya faɗa, wallahi addu'a tana yi. Kuma yanzu haka addu'o'inku ne yake tasiri a jikin mutanen nan, har suka fito suka fara barambarama, har suka zo suka fara yi wa shugabanninmu manya masu daraja sharri da ƙage. Alhikima, abin da yasa tun a baya bana shiga sabgarka, wallahi yaro ne kai dan karami, na san ka tun kana dan karami. Alhikima, har yanzu baka kai shekara 40 a duniya ba, har yanzu da nake ma maganan nan. So saboda haka kai dan karamin yaro ne. Wallahi Dauda ka huta rarara shine sa'a na. I repeat, Dauda ka huta rarara shine mate dina. Kai ba sa'a na bane, shi yasa bana ta kai mani. So ka sa yara su zage ni, duk wannan ba shi bane. Mu burin mu a zauna lafiya. Wannan ta'addancin da ake a kasar nan, da kashe al'umma da ake, da hana talakawa noma, ya za a yi mu kawo ƙarshen wannan abin, shine abin da muke bukata. So saboda haka in zaka shekara ka sa ana cin mutuncin mu wannan ba shine a gaban mu ba. Yawwa.